Sultan. Za ku yi mamakin yadda na kira wannan suna sau uku. Ba wai fa ina maganar sarkin musulmai ba. A'a, wannan mai amfani da kafar sata zumunta wanda hukumar tsaro ta DSS ta kama a kwanakin baya. A yayin da wannan suna ya yaɗu matuƙa a kafafen sada zumunta, musamman TikTok, inda ya kai wasu na kiraye-kirayen yin zanga-zanga domin ganin cewar an sako shi. Duk da cewa tuni dai an ba da belin shi. To amma me ya kamata mutane su fahimta dangane da wannan abu? Shi dai Sultan an kama shi ne bisa zargin cewar ya yi bidiyo a inda yake cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ci guba a abinci. Duk da cewar an tabbatar da cewa ba shi ne ya yi wannan bidiyo ba, wasu ne suka yi amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI suka saka bidiyon shi a yayin da yake magana kan shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wannan batu na Sultan dai ya nuna yadda mutane ya kamata su lura matuƙa da yadda suke amfani da ƙirƙirarriyar basirar AI da kuma amincewa da duk wani abu musamman bidiyo ko hotuna da suka gani a kafafen sada zumunta na wasu mutane ko dai sun ce wani abu ko kuma sun aikata wani abu, domin kuwa yadda wannan basira ta AI kan iya haddasa matsaloli, ya tabbatar da cewa akwai damuwa idan har mutane ba su koyi yadda za su gane basirar AI da kuma asalin hoto na zahiri ba. A ranar Juma'ar da ta gabata, wato 8 ga watan Agusta, a masallacin Sabil Rashad da ke Kundila a jihar Kano, babban limamin wannan masallaci ya ƙara jaddada haɗarin da ke tattare da waɗannan matsaloli na kafafen sada zumunta, inda yake cewa idan mutane suna so a aminta da abu ko da ƙarya ne, za su ci gaba da yaɗa shi har sai kusan kowa ya aminta. Haka zalika wasu abubuwan da suke gaskiya ne za a ci gaba da yaɗa su a matsayin ƙarya ne har mutane sai sun fara yarda da cewar ƙarya ne. Wannan yasa dole mutane su yi taka tsantsan kan abin da suke karantawa ko gani ko kuma su duba a kafafen sada zumunta. Ku tabbata kun tantance irin labarai ko kuma hotuna da kuke kallo a kafafen sada zumunta. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.